Coronavirus ta danno sako masariya ce na faɗa da Muhammadin da kiyayewa. Coronavirus na danno domin na addaba al'umma, mata maza ku kiyaye don haɗari na ba kaɗan ne ba. Coronavirus cuta ce da ta zo ta addaba al'umma, fatan mu sare jihar mu ta zauna lafiya jama'ar Katsina. Na buɗe babbar murya ni coronavirus zan magana. Coronavirus ta danno duk mai ganin ƙarya ne ba ni buɗe kunne zo zauna. Coronavirus ta danno na rasa sassa na duniya ko a ina ni ake magana. Coronavirus ta danno in ka ki bin dokan likitoci shimfiɗa ɗaya mu kwana. Coronavirus ta danno in ka kiyaye dokokin likitoci min yi ban kwana. Coronavirus cuta ce da ta zo ta addaba al'umma, fatan mu sare jihar mu ta zauna lafiya jama'ar Katsina. Fari sai ka zamo mai tsafta ta jiki da tufafinka. Coronavirus ta danno ka dinga wanke hannunka kafin ka kai shiga fuskarka. Coronavirus ta danno in za ka yi atishawa kai tazara ko da iyalinka. Coronavirus ta danno in dai kana rufe hanci baki lallai ba ni kama ka. Coronavirus ta danno kowa ya koma gun Allah ɗaya mafita zan bar barna. Coronavirus cuta ce da ta zo ta addaba al'umma, fatan mu sare jihar mu ta zauna lafiya jama'ar Katsina. Gare ka share hawayenmu. Coronavirus ta danno Kai maganin wanga cutar nan da take shirin da ta kwantar mu. Coronavirus ta danno Birni da ƙauye fadar take dan ta zo ta hukunta mu. Coronavirus ta danno Allahu salli wa salli ala da manzon ka kare mu. Coronavirus ta danno Kai isar mai zan Allah ka kare